wai kai yanzu ko wacce bai iya ba ina ka gani inda za mu samu wata yar gari ma wallahi yau ma da kace wallahi na ma kike ji matsala ma ya ne nan ne wai na mun ci ba mu da ko mun ce ba ta ba kai haka nan za mu lallaba ka san da wata wai mu samu mu wuce wajen to shi ya ta nan da kika buge ne akwai ta aure kawo wuta Ha ha